shakka anan naya da kuɗina daidai ta nan naya da kuɗina kai ya ina ya aka yi malam zaka zo ka ce min anan kaya da kuɗinka. Alhaji dan Hausa ake ce ma kowa anan muka yana kuɗin mu idan muka zo yanzu mu ɗauka kuma dai kofar gidanka da kuma kai ne kake zama a wannan gurin Ko ma waye sunanka anan muka yi da kuɗin mu. an ce mana kai ka tsinta ka ba mu haƙƙin mu kawai malam Kawai ka ba mu kuɗin mu ko mu ƙaraso da hukuma. kai Alhamdulillah ciki. Abun har ya kai ga hukuma. ya kai zuwa. kai kake zama a kofar gidanka kuma kofar gidanka ne kai za ka ɗauka kuɗin mu ka ba mu kuɗin mu anan muka yada mun zo Sanda muka yada ba wanda ya fito sai kai. kai kadai ka fito Kai ka ɗauka. Kuɗin na ku hannu ne. 10,000 ne 10,000 ne Yan canji dai. To sun kai kamar irin no da no. ba kawai malam ka ba mu Kawai ka ba mu kuɗin mu ba haƙƙin mu bane. ka ba mu Kawai shikenan. Yanzu yanda za a yi. Ba kuɗi a nuna ba fito da kuɗi ba amma ku kawo waya. Wanne da ba? Aisha tura mana akwai zanda tura mana ta zanda. Wani waya ka. No. Gashi nan 12,000 ma na tura mu. 12,000 saboda ladan mai transfer mai POS. Mu da baka je tura mana kuɗin ba. Je gaba. Fiko kes kace ne ko me? Gaskiya Alhaji dan Hausa ni dan Hausawa ina da hakuri. Salamu alaikum Auta. Na'am. Auta to. Ka san menene? Yanzu yacce ake ciki. Tunda yanzu mun gano yacce ake cuta. Anan muka yada kuɗin mu. Mun samu sana'a. Dama tun can ba mu da sana'a. A'a mun samu sana'a fa. No. Allah wallahi Amma kana ganin tunda mun fita a wancan dan mu fita na gaba? yanzu dai bari in je gida in cire kayan nan suka asalin kayan in je in shirya mu tafi gurin. Kana gani? Yafi. Ko kenan ya kai da. shakka anan naya da kuɗina Anan muka da kuɗin mu malam. Kai ku dakata da wannan wa. Kai ba wani dakatawa kuɗin mu muka yi da sai an bamu. Sai an biya mu haƙin mu ne. 30,000 ba wasa ba. Ka daina wani kallo na kana zare mu ido. Malam. Kai da ka ta kuda. Ya haƙin wannan yan labai sai an biya mu. Malam sai ku kama. Ta su wannan gurara. Wallahi ba.